Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya hakokin Hausa, masoya hakokin auta MT Boy barkanku da warhaka. Domin ya saki zafafin wakoki wanda har kawo yanzu al'umma suna alfahari da wannan wakoki a halin yanzu. A cikin shekarar 2026 mawaƙi auta MT Boy yana ci gaba da ƙoƙari don faranta zuciyoyin masoyansa a kodayaushe domin mun gan shi a studio yana aikin wasu waƙoƙinsa masu daɗin gaske wanda na san da cewa duk masoyin auta MT Boy zai alfahari da wannan waƙa. Zan so kuma na kuma na ra'ayoyinku haka zalika kuma na kuma na tambaya ƙorafi ko kuma cin gyara sannan kuma na like na wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba a cikin shekarar 2025 da kuma shekarar 2024 mawaƙi auta MT Boy ya yi matuƙar ƙoƙari don faranta zuciyoyin masoyansa a kodayaushe. Domin ya saki zafafin wakoki wanda har kawo yanzu al'umma suna alfahari da wannan wakoki a halin yanzu. A cikin shekarar 2026 mawaƙi auta MT Boy yana ci gaba da ƙoƙari don faranta zuciyoyin masoyansa a kodayaushe domin mun gan shi a studio yana aikin wasu waƙoƙinsa masu daɗin gaske wanda na san da cewa duk masoyin auta MT Boy zai alfahari da wannan waƙa. Zan so kuma na kuma na ra'ayoyinku haka zalika kuma na kuma na tambaya ƙorafi ko kuma cin gyara sannan kuma na like na wannan bidiyo. Domin ya saki zafafin wakoki wanda har kawo yanzu al'umma suna alfahari da wannan wakoki a halin yanzu. A cikin shekarar 2026 mawaƙi auta MT Boy yana ci gaba da ƙoƙari don faranta zuciyoyin masoyansa a kodayaushe domin mun gan shi a studio yana aikin wasu waƙoƙinsa masu daɗin gaske wanda na san da cewa duk masoyin auta MT Boy zai alfahari da wannan waƙa. Zan so kuma na kuma na ra'ayoyinku haka zalika kuma na kuma na tambaya ƙorafi ko kuma cin gyara sannan kuma na like na wannan bidiyo. Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Za mu ci gaba da kawo muku labarai kala-kala a kodayaushe dangane da waƙoƙin Hausa ko kuma mawaƙa Hausa. Kuma na comment na tambaya ƙorafi ko kuma cin gyara sannan kuma na share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode masoya waƙoƙin Hausa, masoya waƙoƙin auta MT Boy. Muna matuƙar alfahari da ku a kodayaushe kuma a kowane lokaci. Domin ya saki zafafin waƙoƙi wanda har kawo yanzu al'umma suna alfahari da wannan waƙoƙi a halin yanzu. A cikin shekarar 2026 mawaƙi auta MT Boy yana ci gaba da ƙoƙari don faranta zuciyoyin masoyansa a kodayaushe domin mun gan shi a studio yana aikin wasu waƙoƙinsa masu daɗin gaske wanda na san da cewa duk masoyin auta MT Boy zai alfahari da wannan waƙa. Zan so kuma na kuma na ra'ayoyinku haka zalika kuma na kuma na tambaya ƙorafi ko kuma cin gyara sannan kuma na like na wannan bidiyo. Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Za mu ci gaba da kawo muku labarai kala-kala a kodayaushe dangane da waƙoƙin Hausa ko kuma mawaƙa Hausa. Kuma na comment na tambaya ƙorafi ko kuma cin gyara sannan kuma na share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode masoya waƙoƙin Hausa, masoya waƙoƙin auta MT Boy. Muna matuƙar alfahari da ku a kodayaushe kuma a kowane lokaci.